Shekarar bana aure na zai zo ina jin daɗi na, ni da mai so na zama angwance insha Allah. Shekarar bana aure na zai zo ina jin daɗi na, ni da mai so na zama angwance insha Allah. Zaman gida kuma ya kare kenan insha Allah. Rayuwar aure zan tafi shi kenan insha Allah. Zan yi maka biyayya gam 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 gam. A zaman aure na ni zan ture gam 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 gam. Masoyina kai ne. Magani kin sanya mini na kafu, so ni da ke ba wani zancen majabu. A shekarar bana nima zan yi kariya, zan aure mai sona ta yi mini jarmiya. San gaskiya na riko hannu na tun jiya, ga amarya shalele na zo mi soyayya. Shekarar bana aure na zai zo, Ni da mai so na zama angwance. Allah? da gaske Aha. shikenan komai daidai. Komai yayi. Komai daidai. Komai yayi. Zo nan garan kin musu nisa kin sanu, Ni ta kace gani gaban karken hannu. ni ke kadai ce zan nuna wa adona, ki gani ki yaba sojin daɗin duniya. Ni mata kace ango na san ka zuciya. A gidan kaza ne bauta aure martaba. Soyayya. Ko Romeo Juliet kansu ba su kai mu ba, So ne da kai kullum sai karin ci gaba. na rike so gangam ke ce shugabata. Kai nake so zafin raina ka fayan mata. Wuya ba za ta saka ni na barki ba, na bar